sama. Kai, roƙon Allah muke yi haɗa mu da masu san mu. Roƙon Allah nake yi haɗa ni da masu suna. Haka ne, mai san ka abin ka so ne maƙiyan ka abin gudu. Jinjina muka wa mai martaba Sanusi Muhammad Ahmad Ashu Allah ya maka ɗaukaka. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, ga Umar Yayyafi tare da Mustafahi Duniya dauke da sabuwar wakar mai martaba sabon sarkin kauran na moda Ejo Sanusi Muhammad Ahmad Asha bawan Allah. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntube mu akan lambar waya kamar haka 08109 sai ka sa wanwan guda hudu sai ka sa tiri a ƙarshe a sha saurare lafiya lafiya. Jinjina muka wa mai martaba Sanusi Muhammad. To kasa naka ta hega wuce haske ya kai ko ina kaga ya bi da ya wuce a wurin kamshi tashi ya kai. Jinjina muka wa mai martaba Sanusi Muhammad Ahmad Asha Allah ya maka ɗaukaka. Da wakai nan da gwanin ado rana sanadin mai martaba wani dan sarki na ji na faɗin wai shi ya zai. Salamu alaikum kwanaki. Kana wuni? Lafiya lau. An wuni lafiya? Lafiya lau. Ya gida? Alhamdulillah. Ya harkoki? Ya aiki? Ya al'amura? Ya gida ya Ya yau da kullum? Alhamdulillah. Masha Allah. Lahiya ne ganka ba kanan ba kana tsallaka titi. Mutume na ai abin alheri ne ya same mu. Amma alheri ya Abin yi. alheri ya same mu. Masha Allah me ya Ba faru? ka da labari quality sabon sarki an ka naɗa ƙauran na moda? A'a to ayyayi wannan bawan Allah da kake ji. Na rade ina jin labarin naɗin sarauta da an kai a gidan rediyo. Ka ji ko? Wannan mutumin da kake gani yayi. Mutumin arziki ne. Tun yana soja nake da labarin wannan mutumin. Ka ji ko? To bari in gaya ma wani abu malar da za a naɗa wannan mutumin. Hatta Masa'udu sarkin Makka sai da zo wurin. Kana nuna canza ka? Canza ni. To tun da abu ya zo aka ai haɗuwa ta zo da zama. Na gode. Ni ma ba kabari na yayi. Yawa. Ko ƙasa ne. Ko ƙasa. Ko ƙasa ne yayi. Ƙasa ba za mu In taya. ma ba a samu mota ba. Ƙasa za To mu ko taya. ƙasa za mu take ta yayi. Saboda kana ji ko? Bawan Allah nan. Kai a labari ma cewa aka Saddauna ya tayi Saddauna ya dawo. Ka ji ko? Jinin Shehu Usmanu. Ka ji ko? Jinin Shehu Usmanu. Ka ji Ba ya ko? jidda na biyu. Ka ji ko? To abin da ya kamata. To abin da ya kamata yayi kana jina. Takawa muka ƙasa kan ma mu tsaya mu jira mota. Yawa. Kan mu jira mota yayi. Ka kawo shawara In kwani. mun ga ce mota za mu jira. Wannan To gaskiya muna ne. ɗauka awa 29 nan wurin ba mu samu. Na gode. Ni wallahi ba abin labarin suna ji abin Ana jira yayi. Takawa muka ƙasa. Wallahi ina gaya ma kyalle abin da za mu kauran na moda. Aba, Wallahi kauran na wani moda. labarin sarki samun sarki ne da na ƙaro na mura. Kana ji na kalle. Labarin gidan rediyo ana gaya ma. An da sabon sarki garin ƙaro na mura. Ayayyahi TV. PTV ni garin yafi na gaji na gaya ma. To labari ne. Kana ji yanzu to kalle. ya- Kana ji kalle. Na isko ya hina shirin tafiya. Ni ce ni ma ba ya bani ba. Ƙwarai ko. Ni ma ba zai yadda ya hiya bani ba. Ni ma gaskiya ba da abin nan amma yanzu ba ta yawa mu haɗa kaya ya kamata mu je mu samu mai garin mu haɗa mai mu je wurin sabon sarkin da aka naɗa kan mu je kawai karanta ni ƙara mu je mu samu mai garin mu haɗa mai. To ya yi wa ga shawara da ya kawo To abu kyalle ka dubawa. kawo shawara. Wagga shawara ta Lalle ta ya muka kyalle. shawara ce ta Ya kamata mu tafi. A yanzu ta ya ga To kana ji mu je mu ga mu ban kasan mu. mu je mu samu Gaya wani sadan bello mu haɗa mashi za mu je gurin sabon sarkin na ƙauren da aka naɗa. Na Ya gode. kamata mu je kawai mu same shi mu Wagga haɗa. shawara. Wannan shawara ta yi. Wannan shawara ta yi. Amma sai mu bari kan mu kulle. Ka bari ya ce bara mu je kulle ka gari ya cuta ai ya kamata kawai mu je. To yayi kana ji. ina Ni jin ka. shekarun jiya ma ina kwance a mota. Duk taron da aka wurin da Allah ya nuna ma wannan abu. Ko kan da wakai da suka sha ado. Ni ma labari da wakai. In ka gaji da wakai da sha ado. Ga sarki ya sha alkibba. Ina gaya ma turawa har na kasashen waje. Turawa har na kasashen waje. Ni labari ya saka hagira same ni yanzu dai ba haka mu je ko mu samu ba. Da an kai raɗin sarkin Misira, kana ji ko? Ina jin Da ni tahiya ni zo gulbin Misira. Ina sa ƙawata cikin ruwa ta ce cai. Mu je bi. Yau mu bari kan mu ya kulle. Yayyahi ni waga ta yawa ta mama. Har na ga da ke je da mai martaba. Martaba Sanusi Muhammad Ahmad Asha Allah ya maka ɗaukaka. Sunan masarautar ya ce. Bayan salama. Hadari sa gaban ka inda kake so. Yariman mawaka mu je zuwa. Mun ga mai martaba. Zai ba mu izini mu je da ran. Yawwa. Wancan mai martaba. Wannan gaskiya ne. Hajiya yayi ko.
Allah ya kara musu sarki lafiya. Allah ya taimaki mai martaba. Sarki ya amsa. Wato abinda ake yi da mu mai martaba. Ina bakin titi na je koyo awaki. Sai ni game da yayi bayan bayan. Yace mun ziyara da tahiyya kai kauran namura da sabon sarkin da aka nada. Salisu Muhammad Ahmad Asha. Shi ne nace ni ma ba zan yadda ya banni ba. Sai na ji mana kai gaisuwa wuri ne to kalle sai muna kai shawara yace ba za a yi haka ba sai mun zo mun sanar mawa in kai mana umarni sannan mu tafi wannan gaskiya kun kyauta sai wali sarakuna Allah kun kyauta ko ina an san zuwa dini ya kaso kuma da talakawa suna so ne ana so haka ne ai wannan waliyin Allah ne Allahu akbar Allah ya bashi kaji ana cewa Sardauna ya tafi Sardauna ya dawo kaji ko na ce ba a tarihi abin da ake faɗi a tarihi Sardauna ya tafi Sardauna ya dawo tun shehu Usmanu ne ba ya jidda na biyu kaji ko mutaddali ya zama dole mu je mu ga wannan mutum to Sardauna ya kun kyauta kuma ni ma ba za a bani a baya ba ga wata tahiya dole ne in sa ɗaya daga cikin gunduma ta wani ya tashi masha Allah waziri kana iya ka shirya ka tafi sannan da Allah ka miƙa masa sakon gaisuwa ta gare insha Allah zai shi kuma ɗan an ka zo ba murna ba za a fara ku fara yi mai ta'aziyya ya hito a cikin tarihi wannan ba Allah ya yi mulkin shi da lahiya kuma ya ƙare da lahiya kuma ta da na yawa mulkin da ne da aka ce daura kare da kura abinci suka ci wuri guda saboda harancin mulki ne ya san tarihi ya san tarihi wannan na san tarihi wannan mun gode ranka da ne mun gode wata ku tashi kai waziri kaga turaki a kwanci doki ku nawa ne mu ne mu hudu ne gani da kai a haɗa doki 12 a samu mutane a gani a yau bai barka da arziki kuma a mai ta'aziyya ina gaisai masha Allah insha Allah zuwa ƙarshen wata ni ma zan shi Allah ba ka da ai kamar ka zo ne amma ni na so da kai da ne kada ba kana na kira ni ka sada mai da wakan na a wasu masarauta wannan tamu ce masarautar Allah ya ba ka yau muna alfahari da ku Allah ya ma tsawon sarki da an kada ɗani sira Allah ya taimake ka Allah ya ba ka yau da mun yi tahiya saboda zahir rana da nake sa gulbin nasara ina jan hukuma ta cikin ruwa sai da ta ce chain mun gode Allah ya ba ka mai daraja ta ɗaya a cikin yankin Najeriya. An gone a wurin Nabila takawar ka da lafiya. In biya takawa lafiya Allah ƙara. Ganga mai fatar giwa karko da nagarta shi annan. Fage na yaki sai silke duka. ya an kace sai na je gida na dauko kayana to mata na tana yana kuwa ina faliti in mun zo mun ga mai mataba mun haka sa shi sarauniya gimbiya mata matan mai mataba Allah kara miki lafiya sai mun zo mun ga mai fisa Allah Muhammad Ahmad Asha Allah ya maka daukaka Gaki gudu sa gudu sabon sarki mai martaba kuma ga zaki a cikin dawa da kananan namu sun fake sabon sarki mai gaskiya sarki takawa lafiya sannan shine mejo janar ko fagen daga yaga Asha Allah ya maka daukaka Allah duka